kai ne mana. Wannan da ba shi ke zuwa ba. Hawa ya ba sun hawa kwallo. Baba! Ya sai na. Farin Kano ya sa. Ai bari dawo. Dama akwai dan wakilin dan malikin ga ai warka ya ka bayan ina suke tafiya zagayen nan. Wannan mawakili ne ba shi ne.